Assalamu alaikum, barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Hussein TV. A yau insha Allahu za mu nuna muku yadda za ka iya mai da bidiyo ya koma audio, za ka iya yanke bidiyo. Kana so ka cire wani waje a cikin bidiyo za ka iya yanke shi. A baya mun nuna muku yadda za ka mai da bidiyo to audio ta cikin Zanda. A yau kuma insha Allahu za mu nuna muku yadda za ka mai da shi direct ta kan application. In ka shiga Play Store kai downloading ɗin video to audio ta cikin Play Store kan da riga na download ɗinsa. Ka rubuta suna video to audio, insha Allah zai waso ma yanda yake, sai ka download ɗinsa. Na riga na download ɗinsa, gashi nan. Bayan ka shiga zai kawo kamar haka. Idan kana so ka mai da bidiyo ne ya koma audio, za ka shiga waje mai video to audio ɗin ne ka taɓa shi kamar haka. Yanzu muna so mu mai da wani bidiyon mai koma audio. Wannan waƙar sai mu taɓa ta kamar haka. Bayan noma wajen nan, ga wani waje da aka rubuta MP3. Kun gane? Yanzu ga wani waje da aka rubuta AA kuma sai ka mai da shi kan AAC ɗin nan. Sai ka convert, sai ka ɗan jira shi. Kun ga yanzu haka ya koma audio, bari na muku fulansa ku ji. Yanzu haka ta koma audio. To, abu na biyu kuma a cikin sa yanda za ka gutsire bidiyo ka ɗan yanki wani waje a cikin bidiyo. Ga wani waje da aka rubuta bidiyo kwata ɗin ne ka taɓa shi kamar haka. Bari mu shiga cikin bidiyon mu naɗa zoom mu yanke wani waje. Bayan ka taɓa shi kamar haka zai kawo ka nan. Yanzu muna so mu yanki iya wajen kurkure bakin nan. Bari mu yi haka. Sai ka taɓa nan na farkon nan. Wannan abu mai alamar kamar kifiyar ne ka taɓa. Yanzu muna so mu yanki iya guntun nan. Yau inda aka rubuta amashana wannan ne ka taɓa nan again na gefen side ɗin can. Bayan ka taɓa na hagu na farko kenan, sai ka fara daga inda kake so ka yanka. Kana so kuma ka yanka daga dungu ka taɓa na hannun dama. Ni kuma na riga na taɓa. Ko ga wani waje da aka rubuta mai alamar almakashi, sai ka taɓa shi kamar haka. Yana searching. A gama searching ɗin zai noma haka, ya riga da yanku kenan. Bari na muku ballansa ku gan shi. Kun gani? Yanzu haka na yanki iya wajen da nake so inda aka rubuta amashana wannan. Kun gani? Kenan ga iya inda na yanka. Kun gani? To wannan application ɗin gaskiya na daɗin sha'ani. Duk mai wannan ɗin ya kamata a ce ya same shi domin zai ma amfani. Da Allah idan wannan ne shigowanka cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Hussein TV, da Allah ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.